Mai martaba sarkin Daura Alhaji Dr. Umar Faruk Umar CON na farin cikin gayyatar daukacin jama'a kowa da kowa, 'yan uwa masoya da abokan arziki zuwa wurin halartar gagarumin bikin nadin sarautar da zai yi wa mai girma uwar gidan kwamishinan 'yan sanda kuma shugaban kungiyar manyan jami'an 'yan sanda ta jihar Katsina wato FOWA, hajiya Maryam Musa a matsayin giwar matan kasar Hausa. Za a yi wannan gagarumin bikin nadin sarauta ne a ranar Asabar 24 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da misalin karfe 9 na safe idan Allah ya kai mu a fada mai martaba sarkin Daura Alhaji Dr. Umar Faruk Umar CON da ke garin Daura jihar Katsina. Wannan na matsayin gayyata ga daukacin jama'a da katin gayyata bai iso gare su ba. Allah ba da ikon zuwa ya kuma sa a yi nadi lafiya a tashi lafiya, amin summa amin.